tasgaro ko nukusani da aka samu da waɗannan kwanuka da zai zage dantsi a cikinsu. Babban abu shine mutum yayi godiya ga Allah subhanahu wataala da ya azurta shi da riskar waɗannan kwanuka. Falala ce mai girman gaske, domin yau inda za mu lissafe mutanen da aka fara azumin Ramadana da su ba su kawo waɗannan kwanaki ba, ko ba su gan su ba, ma wasu ma sun kwanta jiya amma ba a tashi da su yau. To Allah ya tayar da mu yau, ya ba mu lafiya, ya azurta mu da imani, ko muna fatan Allah ya cika mana ni'imarsa ta hanyar riskar waɗannan darari wanda zai fara daga daren yau, ma'ana dare na 21, domin abin da yake mafi rinjaye a cikin maganganun malamai shine dare ne yake riga yayi ne. To dan haka kwanaki 10 na ƙarshe na wannan wata za su fara ne daga daren yau. Idan rana ta fadi, to an shiga daren 21. Dan haka ki gode wa Allah madaukakin sarki da ya azurta ki da wannan ni'ima, da dukkanin wani abin da godiya ta kunsa ga zatin Allah madaukakin sarki, kamar yadda mun riga da mun yi bayani akan yaya kamata bawa ya gode wa Allah akan ni'imar da ya mishi lokacin da muka zo tattaunawa akan suratul Fatiha. Dan haka ki amfani da damar da Allah ya baki ta hanyar zage dantse da kafewa da nacewa wurin kyautayi da kyautatawa da kuma biyayya ga umarnin da shari'a ta zo miki da shi. Akwai ibadu da ya kamata a ce musulmi ya maida hankali akan su a cikin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe. Mun sani cewa Allah madaukakin sarki ya sanya mana manzansa sallallahu alaihi wasallama ya kasance mana kyakkyawan abin koyi, kyakkyawan abin da za mu riƙa kafa misali da shi, muna kwaikwayo abin da yake muna ɗaukan shi a rayuwarmu. Qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake a cikin waɗannan kwanaki? Hadithi ya inganta a cikin sahih Muslim, inda Nana Aisha radiyallahu anha take cewa kana rasulullah sallallahu alaihi wasallama yajtahidu fil ashr al awakhir ma la yajtahidu fi ghairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana zage dantse, yana wara kwanjinsa a wurin ibada a cikin kwanaki 10 ƙarshe na watan Ramadana, sama da yanda yake yi a wasu kwanakin ko wasu dararen waɗanda ba waɗannan darare ba. Dukkanin wata ibada da kika sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana aikata ta, musamman a cikin kwanaki na watan Ramadana, to annabi yana ribanya su, yana ninninka su a cikin waɗannan kwanaki 10. Manzo Allah an siffanta shi da cewa ajwadan nas, ya kasance mafi kyauta, mafi kyautatawa mutane. Wa kana ajwadu ma yakunu fi ramadan, idan wata ramadana yazo sai kyautayin shi ya karu, ya ninninka akan yanda yake. Wanda sahabban hadisin ya misalta kyautar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa kamar wata iska ce wadda aka aiko ta. Yanzu nan idan iska ta sawo kai a nan gurin, dukkanin mu sai mun shake ta, ko mun so ko ba mu so ba. To haka ya kwatanta kyautayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tsananin yanda yake yi ungo-ungo gashi-gashi a cikin wannan wata na Ramadan. To muƙaddara cewa idan annabi yana haka a cikin watan Ramadan, idan kwanaki 10 nan suka kawo kai, sai ya ƙara ninninkawa a kan yanda yake yi. Karanta Alƙur'ani, manzon Allah yana dagewa da karatun Ƙur'ani, mala'ika Jibril yana zuwa gare shi suna mudarasar Alƙur'ani a cikin waɗannan kwanaki. Da haka in kwanaki 10 ƙarshe ya zo, sai muƙaddara cewa annabi yana ƙara dagewa akan karatun Ƙur'ani sama da yanda yake yi a cikin kwanaki 20 ɗin farko na wannan wata. Tsayuwar dare, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a kwanakin da ba na Ramadana ba ma dagewa yake yi, yana tsayuwar dare wadda ake buga misali da ita, wanda kan ka samu wanda zai yi ya shi, sai an yara, sai an bincika, sai an tona. To idan kwanaki 10 nan suka zo, sai ya ƙara dagewa akan wannan ibada ta tsayuwar dare. Nana Aisha radiyallahu anha take faɗa cewa idza dakhala al-ashr, idan kwanaki 10 nan suka iso, kwanaki 10 ƙarshe na watan Ramadan, ahya al-layl, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana raya daransa, wa ayqadha ahlihi, yana tashin iyalinsa daga bacci. Ba wai shi kadai zai tashi ya nemi aljannar ba, a tashin iyalinsa yake yi, domin ya koya musu abin da ya kamata su yi na alkhairi. Duk da yake shi ya riga da, ko Allah ya riga da ya sanar da shi makomarsa, ya san me sakamakonsa, amma bai fasa ba, bai daina tsayuwar dare, yana ɗaukar lokaci mai tsayi yana yi ba, kamar yadda Nana Aisha ta faɗi a cikin hadisi ingantacce, har ƙafafunsa suna kukumbura saboda tsananin yanda yake yin tsayuwar dare. To idan waɗannan kwanaki 10 suka zo, baya tashi yayi shi shi kadai, yana tashin iyalinsa su sallaci ko su raye dare da shi. Sai ta kuma ce wa shadda mi'zarahu, wa shadda al-mi'zar,
yana daure bakin kwarjallansa. Malamai suka ce kinaya ce akan nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nisa da shimfiɗa iyalinsa a cikin waɗannan kwanaki. Ma'ana lokaci ne da kawai darare ne da ba abin da ake yi a cikin su, sai sallah, sai karatun alkur'ani, sai addu'a, sai ibadu waɗanda suke kusantar da bawa ga mahaliccinsa. Wannan annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Sannan na Aisha ta kuma rawaitowa a cikin wani hadisin wanda yake shi ma ingantacce ne, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan kwanaki 10 Ramadana suka zo, to yana shiga ibada ta itikafi har Allah ya karɓi rayuwarsa. Ma'ana in 10 ƙarshe ta zo, to annabi zai tattara ya koma masallaci, ya bar cikin gida, ya bar iyali, ya koma yana zaune, ya keɓance kansa, ba abin da yake yi sai ibadu wanda suke ƙara mishi kusanci ga Allah maɗaukakin sarki, wanda a kan gaba shi ne ibada ta sallah da raye dare da karatun alkur'ani. Sannan Abi Huraira radiyallahu anhu shi ma ya rawaito a cikin hadithi ingantacce cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin i'tikafi kwanaki 10 ƙarshe na kowane wata na Ramadan, amma da shekarar da ta zo ƙarshe, ma'ana shekarar da daga ita annabi bai sake yin wani azumin ba, yayi wafati, sai ya kasance ya yi itikafi na kwana 20. Itikafi kuma ibada ce ma'rufa a gurin mutane. Yara ma yanzu in ka tare suka ce menene itikafi, ko ba su gaya maka ma'anar 100% ba, za su iya halarto maka ita. Mutum musulmi a cikin waɗannan kwanaki ya bar gida, ya bar iyalinsa, ya zo ya zauna a masallaci, ya keɓance kansa daga duk wani abu wanda yake na sharholiya ne ta duniya, na kaji kunji, ba abun da yake yi a cikin wannan guri sai ibada da neman kusanci da Allah maɗaukakin sarki. Wannan shi ne itikafi a taƙaice. Ba itikafin da ake yi yanzu a irin zamanin nan, kaga itikafi mutum yana cikin masallaci amma ya shagalta da waya, ya shagalta da hira ko bacci ko wani abu, ko kuma nan a zauna a kafa hira, ana hirar siyasa, ana hirar an yi kaza an yi kaza, ko a zo kawo mishi abinci ya fita kofar masallaci a tsaya ana ta hira ana wani abu, a ba shi ne irin itikafin da annabi sallallahu alaihi wasallama yi ba. Annabi ya yi itikafi ne wanda yake cike da siffofi na kamala, wanda yake cike da siffofin da suke nuna cewa bawan da yake wannan itikafin ba abin da yake nema sai kusanci ga Allah maɗaukakin sarki. Ibada ce kawai a gabanki. In kin zo za ki yi itikafi, to babban abin da za ki sa a gaba shi ne menene abin da za ki yi ki ƙara neman kusanci ga Allah maɗaukakin sarki. Menene abin da za ki yi amsa sunansa ibada, duk wani abu da ba ibada ba ne ba shi, to ki yi shi ƙadarar darura, gwargwadon lalurar da kike da ita a kan wannan abin, gwargwadon buƙatarki da matsin da za ki shiga idan ba ki aikata wannan abu ba. Amma duk abin da yake saɓanin haka, to ki yi ƙoƙari ki nisa-nisa da shi. Don haka waɗannan nusus za su nuna mana cewa manyan ibadun da ya kamata mutum ya mai da hankali a kansu a cikin wannan wata mai albarka, musamman a cikin waɗannan kwanuka masu tsada, shi ne salatul layl, sallar dare. Ga mu mata za mu iya cewa sallar daren nan za ki iya yin ta a gida idan Allah maɗaukakin sarki ya ba ki jajircewar da za ki iya tsayawa ki yi ta yadda ta kamata. In kin san ba za ki iya ba, to kina da damar da za ki iya zuwa masallaci bisa lura da sharuɗɗan da shari'a ta gindaya na fitowarki a matsayinki na mace. Na farko, dole ne ki samu izini daga majibincin lamarinki, miji ko mahaifi ko wanda yake a mafakunsu. Na biyu, dole ki fito a shiga wadda take ta shari'a, ma'ana ki sanya hijabi wanda yake cikakke na shari'a. Na uku, dole ne ya zamanto a hanyarki ko a dalilin tahowarki zuwa wannan masallacin babu tsoro, babu fitina, babu rashin aminci ta kowane ɓangare. Ta kowane ɓangare, musamman yanzu salatul tahajjud da yake ana yin ta ne tsakiyar dare zuwa ƙarshen dare. Lokaci ne da ba a saba a irin rayuwar mu ta nan ba, mutum ya riƙa kai kawo, musamman mace mai rauni wadda take la'alla za mu iya cewa rayuwarta tana cike da abubuwa da za su iya zamantowa ƙalubale ne a gare ta. Don haka in za ki fito ki zo sallah, kar ki kantafi da rayuwarki ko da mutuncinki ko da amincinki. Dole ne ya zamanto cewa akwai aminci a kan hanyar da za ki taho daga gida zuwa masallaci. Ta iya yiwuwa da muharraminki za ku fito, ƙaninki ko yayanki ko babanki ko mijinki ko ɗanki ko ma dai wane ne namiji wanda yake mai ƙarfi da za ku iya tawowa tare da shi, ya zamanto miki mai aminci ne a tare da ke daga wani abu da ka iya bijiro miki.
ko kuma yanzu man to ta iya yiwa ku gungu ne na mata ku goma ku sha kaza za ku hadu daga gidanki zuwa masallaci da za ku yi tafiya ku zo akwai yanayi na amincin da za ku iya fitowa ku zo lafiya ba tare da wani abu ya faru amma akasin haka to ki zauna a gidanki shine abin da yafi alkhairi domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace la tamna'u ima Allah masajid Allah wa buyutuhunna khairul lakum kada ku hana bayan Allah mata zuwa dakunan Allah sa'ilin da suka nemi izini a gare ku ma'ana annabi yana yi wa mazani wannan umarnin to amma kuma sai yace gidaddajin su yafi alkhairi a gare su da haka idan Allah ya yi miki baiwa ta cewa ke wata alaran miya ce mahaddaciya alqur'ani ce zaki iya sallah a gida ki jajirce ki yi ta yanda ta kamata kwatankwacin yanda ake yi a masallaci ko kuma kina da damar da zaki iya karanta alqur'ani da idaninki tartartar ki rike alqur'aninki bisa fatawa mafi rinjaye da malamai suka bayar na wanda bai haddace alqur'ani ba to zaki iya rike alqur'aninki ki sallaci sallaki a cikin gidanki a cikin gidan ma a cikin makwancinki ma'ana ɗakin baccinki ko bedroom ɗinki haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata da cewa tafi alkhairi a gare ki wannan kenan karatun alqur'ani shine ibada ta biyu da ya kamata mu maida hankali a ciki wannan kusan duk wanda ya halarci shimfidar da muka yi wa wannan majalisi ya san irin yanda muka tattauna muka kawo dalilai a takaice na yanda alaka take mai girma tsakanin alqur'ani da watan ramadan dakan an shigo wannan kwanakin ki kara rukunkumi alqur'ani ta kowane fanni karanta shi tadabburin ma'anonin shi duk wani abu wanda yake yana da alaka ne da alqur'ani kai tsaye to ki siffanta da shi a cikin waɗannan kwanaki ƙari akan yanda kika kasance kina aikatawa ibada ta gaba shine addu'a addu'a kamar yanda muka sani addu'a addu'a dinnan da ake faɗa ibada ce mai girman gaske da Allah madaukakin sarki yake so bayin shi su yawaita aikatawa a gare shi domin tana nuni da yanda bawa yake kaskantar da kansa a gaban Allah madaukakin sarki tana nuni da cewa bawa ya yadda Allah shine mai yi shine mai bayarwa shine mai jujjuya al'amura shine komai yake a hannunsa dan haka ibada ta addu'a babbar ibada ce musamman kuma yanzu da Allah ya sa a waɗannan darare ana iya tashi a bar shimfidu a tashi a bauta wa Allah ayi salloli kuma lokaci na kaso na uku na ƙarshe na dare kamar yadda yake abu ne sananne lokaci ne da Allah madaukakin sarki ke amsa addu'ar bayinsa dan haka in kika tashi a irin wannan lokuta to ki kasance cikin masu nacewa a kofar Allah kina mika bukatunki zuwa ga Allah madaukakin sarki musamman addu'an nan da nana Aisha radiyallahu anha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa idan ta ga lailatul qadr me za ta karanta wace addu'a za ta yi sai ce Allahumma innaka afuwul karimun tuhibbul afwa fa'fu anni da haka karki bari bashi bakinki ya gushe da ambata wannan addu'a a cikin waɗannan darare mai albarka ki dage daga lokacin da aka ce an sha ruwa to ki ta maimaita wannan addu'a domin idan Allah madaukakin sarki yayi miki afuwa kin dace in Allah madaukakin sarki yayi miki afuwa kin tsira in Allah madaukakin sarki yayi miki afuwa kin rabauta duk wani abu da zaki samu na bukatar rayuwar duniya ko lahira tana ta'allake ne da afuwar Allah madaukakin sarki a gare ki in yayi miki afuwa ya yafe miki zunubanki ya shafe miki su to sai ya kasance kin dace da alkhairai masu dimbin yawa a rayuwar ki ta duniya da samun kyakkyawan makoma ranar gobe kiyama da haka mu yi kokari mu nace da addu'a a cikin waɗannan darare masu albarka ibada ta hudu kamar yadda waɗannan nusus da muka ambata suka zo da shi shine al-i'tikaf itikafi kamar yadda dazu muka ambata ma'anarsa to ibada ce da shari'a ta ba ma wa mata dama su yi ta kamar yadda ta ba ma wa maza su yi ta sai dai kamar yadda muka sani mu din nan dai yan gata ne a shari'a ba komai ne za mu yi shi kai tsaye sasakai ba sai an bi wasu dokoki da sharuɗa saboda kare martaba da alfarmar da Allah madaukakin sarki ya sanya ta ga jinsin ƴaƴa mata da haka neman izinin majibincin lamari inda zaki je ki itikafin nan ya zamanto wurin nan akwai aminci wuri ne da ba za ki shiga halin tsoro ko firgici ko ɗarɗar a ciki ba sannan kar ya zamanto wannan wurin da zaki je ki zauna ki shagalta da wani abu wanda yake sabanin ibadar da ta kai ki yana daga cikin musiba wallahi idan ka shiga masallatan da ake yin itikafi a watan ramadan sai ka ji waɗanda suke itikafin sun baka tausayi tausayi ta bangare biyu imma waɗanda sun zo sun baro gidajensu da iyalansu sun zo sun zauna
ba abinda suke yi sai surutu sai hira sai kananan maganganu zauna can tashi can damuwar ta lokacin shan ruwa a girko abinci daga gida kala kala a kawo mata su zo su zauna su hada group ita da kawaye ana ci ana mai da yadda aka sai ta baki tausayi saboda na farko ta asarar da lokacin ta a kawai na biyu ta zo tana cutar da ƴan uwanta waɗanda la'alla su suna da zin din su zo su yi ibada amma ta kasance tana raba musu hankali tana dauke musu hankali a wannan ko kuma tausayin ta su waɗanda ake takuramawa mace ta baro iyalinta ko ta baro gidanta ko ƴan uwanta ta zo ta zauna a nan tana da niyyar ta zo ta kulla kyakkyawar alaka ta hanyar yin ibada ga Allah madaukakin sarki kawai wasu su zo su dame ta da hayaniya tana karatun Qur'ani tana yi ana sata tana komawa baya tana mance inda ta tsaya tana yin zikiri ana hira dauke mata hankali ayi waccan maganar waccan ta gifta ta raba dare tana sallar dare da rana tana so ta kwanta ta dan yi kailula ta huta domin ta samu guzurin da za ta kuma tashi wani daren wasu su zo su kafa hira suna labari ta haka ki sani cewa in zaki ibada ta itikafi to lallai ne ki yi shi bisa yanda Allah madaukakin sarki yake so bisa yanda manzansa sallallahu alaihi wasallama yayi umarni kuma ya aikata a cikin rayuwarsa kuma ki sani dole ne samun izinin waliyin al'amarin nan naki wajibi ne ba za ki zo ki gaba gadi kawai ke dan kina so sai ki taho babu izini wannan baki da wannan damar a shari'a kamar yadda koda ya baki izini kin riga da kin shiga cikin wannan ibada yana da damar da zai ce ki fito a matsayin shi namiji saboda wasu uzuri da suka gifta domin hakkin shi wajibi ne wannan kuma menene nafila ce kike yi da haka in kin fara ma itikafin aka ce ki dawo gida to sam'an wa ta'atan ki tattare ku matsanki ki kulle jakkake ki koma gida domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba ma matan shi dama Nana Aisha da Nana Hafsa da Nana Zainab sun shiga itikafi kuma suna cikin itikafin ya bukaci su dawo cikin gida kuma suka koma cikin gida da haka ki yi kokari ki kare mutuncinki da darajarki a gurin wannan ibada kuma sannan ki siffanta da yanayi na ibada din da gaske mace wadda take cikin uzuri na wata ko da take cikin yanayi na lalurar da take zuwan mamata bayan haihuwa ba ta da itikafi don haka kar ki zo masallaci kin san cewa kina cikin waɗannan kwanakin ko kuma in kin zo kin fara wannan lalura ta riske ki to itikafin ki ya tashi domin ba shi halatta ki zauna kiraye a cikin masallaci kina cikin wannan uzuri a waɗannan kwanaki goma ƴan uwana mu yi kokari mu ba da dukkanin kulawar da ta kamata a cewa waɗannan darare guda goma cas ko guda tara kar wata da wani dare ya zo ya wuce ba tare da ya zamanto kin yi stampi na alkhairi a cikin mizanin ki wannan alkhairin ta bangaren sallah wannan alkhairin ta bangaren zikiri wanda mafificin zikiri shine karatun alqur'ani wannan alkhairin ta bangaren sadaka ta gaya ma wa ƴan uwanki da dadan kalma ta dukkanin wani nau'i na alkhairi da kika sani cewa wannan ibada ce ta alkhairi to karki bari wannan daren ya zo ya wuce ko dararen nan su wuce ba tare da kin saka ma wa kanki wani aiki na alkhairi a cikin su ba abu dai ɗaya da zan yi mana tambihi akan shi mai matukar muhimmanci shine wasu sukan dauka cewa za su yi ma wa Allah wayo ko dabara da wayansu wanda yake gajiyayye kasashi saboda samun nusus na shari'a wanda suka nuna cewa lailatul qadri ana samun ta ko ta ana dacewa da ita ne a cikin darare waɗanda suke na mara darare waɗanda suke na wuturi 21 23 25 27 29 wata shikenan babu wata ibada sai a waɗannan dararen in ba su ba sai ta kwanta ta sha baccin ta ta sha sharholiyarta sai waɗannan darare sun zo sannan sai ta miƙe ba ina ce miki ba za ki dace bane ba a haka ba ina nufin ibada ki ba ta karbu ba amma dai ina jiye miki tsoron cewa Allah ya baki da dabaraki da haka in zaki bauta wa Allah to ki bauta mishi da gaske dukkan su kwanaki ne wallahi ki daga go Ramadan din kanshi kwanaki ne takaitattu ayyaman ma'dudat ballanta na kwana goma da haka ki yi kokari ki dage da ibada gwargwadon hali a cikin waɗannan kwanuka gabaki ɗayan su babu laifi idan ya kasance kwanaki ne na mara kin ƙara zagi dantsi akan yanda kike amma kar ki kwanta ki kama hira da sharholiya sai a kwanakin mara sannan ki akwai tsoro a cikin kasancewar haka ki ba da muhimmanci ko ki kula ki kare kanki akan waɗannan abubuwa kamar haka yawaita fice-fice daga gida wanda babu gaira babu dalili babu lalurar su musamman kasuwanni saboda karatuwar idi mata musamman masu iyali ko yayaye sai ai ta fama ai ta yawon kasuwa a shiga wancan kanti a fita wancan kanti kai ka ce wannan yawon shine tsamarar da za su tsinta a cikin watan Ramadan gaba.
wanda duk mai dabara tana kokarin in ma bata ga musayayyarta ta wuta ta iyalinta ba kafin waɗannan kwanaki la Allah saboda yanayi na uzuri wata kila ba a samu abin da za a je a siya din ba sai a waɗannan kwanakin to takan rage ma wa kanta hanya kuma idan ta tashi ta je kasuwar takan takaita ba wai a shiga wannan kantin a taya a bata minti 10 ana ciniki da mai kanti a kuma komawa wani kantin a bata minti ki ta yawo kina garari a kasuwa wata in ta fita tun karfe 8 da rabi ko karfe 9 ba ta da ba sai dab da la'asa tana dawowa ta shiga kicin abin shan ruwa ta zo ta gama abin shan ruwa an sha ruwa shikenan jiki ya mutu sai a kwanta a yi ta bacci domin dan adam yana bukatar hutu shikenan atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair kin barar da abin da yake shine mafi alkhairi da abin da faida muhimmanci mai girman gaske a cikin rayuwarki da haka ki lura ki seseta al'amuran ki uzurinki na fita daga gida yanzu ya zama to mahdud ne takaitacce ne kuma ki iya bakin kokarin ki gurin ganin cewa bai shiga cikin uzurin ibadarki ba sannan abubuwa waɗanda suke yau da gobe muna ta'amuli da su TV wayoyin hannu da sauran abubuwan da suke cinye mana lokutan mu to ayi kokari ayi musu iyaka a cikin waɗannan kwanaki don idan ba ayi da gaske ba to lallai za su shanye waɗannan kwanaki ko za su kwashe kaso mai yawa a cikin lokutan mu wanda ba zai amfana mana da abin da zamu fatan mu kasance mun ganshi a cikin mizanin ranar gobe kiyama Allah madaukakin sarki nake roƙo da ya bamu dacewa a waɗannan kwanaka masu albarka ya bamu ikon tsayar da ibada kamar yanda yake so ya karba mana ya ribanya mana kamar yanda yake ribanya wa bayinsa waɗanda suka dace da rahamarsa Allah madaukakin sarki ya sanya mu a cikin bayinsa wanda zai yanta wuyan su a waɗannan kwanaka masu albarka zamu koma jiya in ba a manta ba mun kwana akan ko a tsakiyar aya ta 11 ya ayyuhallazina amanu malama bismillah sai a kuma karanto mana aya a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya ayyuhallazina amanu la yasqur qawmun min qawmin asa يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنافسوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون بارك الله فيك الله ما دوكا كين سركي الله ما دوكا كين سركي ينا ci gaba da lissafo wa bayinsa muminai irin ladubban da ya kamata a ce sun siffanta da shi yayin mu'amala tsakaninsu da muminai ko waɗanda suke ƴan uwa ne a gare su Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu la yaskhar qaumun min qaum ya ku waɗanda kuka yi imani kada sashin ku ya kasance yana ba'a ko yana izgili ko yana raina sashin ku asa min qaumin asa an yakunu khayran minhum ta iya yiwuwa waɗannan da kuke mawa izgili ko ba'a ko kuka raina su sun fi alkhairi a gurin Allah madaukakin sarki sama da kudin da kuke yi musu izgili ولا نساء من نساء عسى ان يكن خيرا منهن هكذا من ساشي نما تا kada ya kasance sun raina wani bangare na mata dan ta iya yuwa sun kasance ko su kasance sun fa alkhairi a gurin Allah madaukakin sarki da su sai Allah madaukakin sarki yace wala talmizu anfusakum kada ku aibata kawunan ku wanda nake kyautar tsamanin jiya mun tsaya ne akan wannan gaba Allah madaukakin sarki yace wala talmizu anfusakum kada ku aibata kawunan ku malamai a ƙarƙashin wannan faɗi na Allah madaukakin sarki suka ce al-lams yana daukan ma'ana ko yana kunshe da abubuwa guda biyu da mutum ka iya yi wa dan uwansa na nuni da alama ce da take nuna kana kaskanta mutum ko kuma kana so ka tozarta shi bisa wani abu da yake a tare da shi ko kake zargin shi da shi Allah madaukakin sarki a cikin alqur'ani mai girma yana cewa wailul likulli humazatin lumaza
tsananin azaba ya tabbata ga duk wani wanda yake mai kyafuce ne mai yawan suka ga dan uwansa. An san kyafuce ai alama ce wadda mutum zai yi ta sawa'un da idanunsa ko nuni da baki ko wani action da zaki da jikinki da zai nuna cewa kina nuna wata da cewa kina muzanta ta ko kina nuna ta siffanta da wani yanayi wanda yake abin tuhuma ko abin aibi a gare ta. To Allah madaukakin sarki yayi alƙawari na mummunar azaba ga wanda ya kasance yana aikata irin wannan aiki, kamar yadda a wani gurin yace hammazin masha'in binamim, mai yawan yawo yana yin zinɗe, wanda yake yawan yin zinɗe kuma yana yawo da annamimanci a tsakanin mutane. Da haka wannan sifa ta allams tana iya ɗaukan ɓangarori guda biyu. Abinda zaki iya faɗa da bakinki na aibata ƴar uwarki, ki muzanta ta, ki tozarta ta, sawa'un a kan idanta ne ko a bayan idanta, ko kuma wani aktin da zaki iya yi da zaki nuna kin tozarta ta ko kin raina ta ko kin ƙasƙantar da ita a cikin mutane ko a gaban mutane ko kuma ke da ita. Da haka wannan idan muka kalle shi akan wannan ma'ana za mu fahimci lallai tambihi ne ko umarni ne da Allah madaukakin sarki ya yi ga jinsin maza da jinsin mata baki ɗaya. Amma idan muka kalle shi a ɓangaren mu za mu ga an fi samun irin waɗannan siffofi a cikin tsakanin mata da junansu. Yanzu wata in ta tashi ta shigo da ido za a yi alama a ce ga ta nan, domin ta iya yiwuwa an gama dama sauke littafi a kanta, ta yi kaza, gidansu kaza, mijinta kaza, ƴan uwanta kaza, ƴaƴanta kaza, halinta kaza, duk an gama yi. Da ta shigo tana yin wani motsi baiwar Allah ba ta san me ake yi ba, sai a yi alama da ido ma juna ana nufin ga ta nan tana yin kaza, ko a yi alama da hannu ana nufin gashi nan abin da aka faɗa, ko da wannan abin yana cikin ɗabi'unta. To Allah madaukakin sarki ya yi hani da haka. Da haka wannan sifa ce wadda take mummuna, wadda Allah madaukakin sarki ya tsoratar da bayinsa ko ya yi hani da bayinsa muminai da su kasance cikin masu aikata irin wannan sifa. Malamai a nan gurin suka ce wala talmizu anfusakum, kada ku aibata kawunan. To ai idan muka zauna muka auna sai muga a hankalce ɗan adam ba zai zauna ya ta aibata kansa ba. Ni ɗin nan ba ni da kirki, halina da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza ne, zai yi wahalar gaske. To amma sai suke cewa to amma Allah ya ce kada ku aibata kawunanku. Suka ce dalili akan haka shi ne anfusakum, anan Allah madaukakin sarki yana nufin musulmi ya aibata ɗan uwansa musulmi. Saboda me abin da ya samu ɗan uwanka ai kai ya samu, taqriri ko ƙara tabbatar da wannan ukhuwa islamiyya ɗin da Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, tabbas ni dai musulmi ƴan uwan juna ne. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara cewa al muslimu akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Sannan ya kuma buga misali da cewa idashtaka minhu udu tada'a lahu sa'irul jasad bil huma wassaha, idan ya kasance wani ɓangare na jiki ya samu damuwa ya taɓu da wani ciwo, to ana tunanin dukkanin ɓangare na jiki ragowar jikin zai amsa. To don Allah madaukakin sarki ya ƙara tabbatar mana da wannan ma'anar shi ne ya ce anfusakum kawunan, ta yanda in kika cutar da ƴar uwarki to ki sani cewa kin cutar da kanki, in kika zalunci ƴar uwarki ki sani cewa kin zalunci kanki ne, in kika so sama wa ƴar uwarki zuciya ki sani cewa kin so sama wa kanki ne, ko da baki ji babu daɗi ba, domin ƴar uwarki ce musulma, alaƙa ce wadda shari'a ta riga ta tabbatar da ita, baki isa ki tsinke wannan alaƙa. Da haka Allah madaukakin sarki sai ya ce wala talmizu anfusakum, saboda a nuna irin yanda mai yin zindan nan fa da yake wa ɗan uwansa, to kamar yana yi wa kansa ne, ya kamata ya riƙa halarto wannan shu'urin, ma'ana wannan ya riƙa jin haka ɗin cewa duk abin da kika yi ma ko kike yi ma ƴar uwarki to kamar kina yi da kanki ne. To wannan kuma shi zai ba da ƙarin lallai ki fahimci cewa kada ki aikata haka ɗin, domin me ki so wa kanki abin da kike so ma wa ƴar uwarki, yadda ba za ta ji daɗi ɗin nan ba, to ke ma ki kwatanta a kanki, in aka yi miki ba za ki ji daɗi ba, in kin yi mata kamar kin yi wa kanki ne, don haka ke kin san an miki ba za ki ji daɗi ba, sai ki bari. Kamar subhanallah, Allah madaukakin sarki ya sanya wannan lafazin ne dai yanzu manto ya ƙara kusanci da nuna mana hanin da ya hane mu da shi a wannan aya,
kuma da yanda ya kyamaci aikata wannan sifar ta yanda mutun zai kyamaci aikata mishi to sai ya kyamatar wa dan uwansa dan kai ya kai aikata mishi. Malamai suka nuna misalin haka din ma'ana dan tabbatar da hujjar wannan magana da suka yi cewa Allah madaukakin sarki yana amfani da irin wannan uslubin a cikin alqur'ani domin ya nuna irin yanda muminai ko musulmai ya kamata a ce sun kasance sun dinka jin kansu gabaki dai a dunkule kamar abu daya. Allah madaukakin sarki yana cewa id akhadna mithaqakum la tusfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Allah madaukakin sarki yayi umarni da cewa kada a zubar da jinanan, kada ku zubar da jinananku kuma kada ku fitar da kawunanku daga gidajenku. To ai mutum ba zai dauki wuka ya caka wa kansa da kansa alhalin yana cikin daidaitaccen hankali kuma da cikakken imani ga Allah madaukakin sarki ba. Mutum ba zai kori kansa daga gidansa da yake mahallinsa bane ba, nasa ne guminsa ne ya ce bari in fita daga gidan nan in bar shi ba. Amma Allah sai ya ce anfusakum, saboda idan kai wa dan uwanka musulmi ko kai wa dan uwanka mumini to kamar kayi ma wa kanka ne, wanda wannan tafsiri yana daga cikin abubuwa ko ra'ayi na tafsiri wanda Abdullahi ibn Abbas da Mujahid da Sa'id ibn Jubayr da sauran manyan tabi'ai ko manyan malamai na tafsiri suka tafi a kan shi. Bangare na biyu na ma'ana sai malamai suka ce annan da Allah ya ce wala talmizu anfusakum, kada ku aibata kawunanku, ana nufin kada mumini ya aikata sifar da za ta jawo ya kasance ana mishi izgili a kanta, ana aibata shi da ita. Ma'ana a can a farko ana magana ne ga wa wani ya yi mawa wani, amma nan gurin ana magana ne akan cewa mutum kada ya yi wa kansa dalilin da zai sa a zo a riƙa mai izgili ko a aibata shi. Ma'ana ka siffanta da siffawa da take mai kyau, ka kare mutuncinka, ka darajta kanka ta hanyar aikata kyawawan ayyuka, ta hanyar aikata ko furta kyawawan kalmomi da maganganu wanda za su zamanto sun tsare maka mutuncinka, ba za su jawo maka raini da izgili a cikin mutane ba. To amma duk da magana ta farko ita ce abin da ya fi shahara kuma shi ne ya fi ƙarfi a cikin maganganun malamai, to a nan gurin sai mu ce la'allahu aljam'u yakunu aula min at-tarjih, hada bangarorin guda biyu baya cin karo da juna a wannan ma'anar, kuma zai ƙara tabbatarwa da juna ƙoƙarin kare faruwar irin wannan munanan ɗabi'u. Wanda yake yi an hana shi ya yi ma ɗan uwansa, shi kuma da karan kansa an yi umarni ko an so da cewa kada ya aikata abin da zai ja a yi masa haka, shi kenan an zauna lafiya, baka aikata ba ma ballantana a yi maka, sannan kuma wanda yake aikatawa shi din ma an hane shi da haka. Na haka Allah madaukakin sarki ya ce wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, kada ku aibata kawunanku, kada ku siffanta da aibata junanku, kuma kada ku aikata ayyukan da za su kasance suna jawo muku aibi ko abin da za a raina ku akan shi ko za a ci mutuncinku da shi. Imam al-Mawardi rahimahullahu ta'ala a gargashin tafsirin wannan ayar a cikin littafin shi An-Nukat wal-Uyun yake cewa at-tanabuz yakunu ala wajhan, shi wannan aibata juna din zai iya zuwa a bangarori kamar guda biyu. Bangare na farko sai ya ce al-laqbu thabit, ma'ana wani laƙabi ko wani suna ko wani aibi da za a lankaya ma wa mutum ya kasance yana a cikin rayuwarsa ne dindindin, ma'ana an sa mai wannan suna ya bisa, in an tashi za a yi magana za a aibace shi da wannan suna wanda yake aibu ne a gare shi ko naƙasu ne a gare shi. Wannan a ƙarƙashin faɗin Allah madaukakin sarki wala tanabazu bil alqab, kada ku riƙa jifan junanku da sunaye waɗanda suke na kawai, sunaye waɗanda suke na banza, sunaye waɗanda yake idan an faɗe su imma ba sa ɗauke da kyawawan ma'anoni ko kuma za su kasance abin sosa zuciya ne ga wanda aka gaya mishi, domin galibi laƙabi yana biyo bayan asalin suna ne. To muƙaddara da asalin sunan da laƙabin duka abin da shari'a take so shi ne a faɗe shi wanda yake kyakkyawa. Suna idan ya kasance ya ƙunshi ma'ana wadda take kyakkyawa shi ne abin da ma'abocin wannan sunan yake so, amma in ya kasance suna ko laƙabi ya ƙunshi ma'ana wadda take mummuna galibi mutane ba su fiye son wannan ba. Da haka sai Imam al-Mawardi ya lissafa ma'ana yanayin da yake yakan zo a cewa ana ambatawa mutum suna ko laƙabi da shi, sai ya ce in ma ya kasance laƙabi wanda yake tabbatacce ko kuma ya kasance laƙabi ne wanda yake na wani lokaci takaitacce,
to duka guda biyun shari'a ba ta su kawai a kirkiri wani suna na kawai wanda yake bai da tushe watakila ma sunan banza wanda yake kunshe da mummunar ma'ana sai a rika ga yawo mutum dindindin a juya mai sunan shi ya koma a haka ko kuma a'a sunan da za a rika ga ya mishi sa'i da shuri ko in wani abu ya faru shi ma duka wannan shari'a ba ta so matakar ya kasance wannan suna yana kunshe da ma'ana wadda take mummuna ko kuma zai so sama wa mutum zuciya sai ya ce to wannan suna zai iya zamantowa a irin yanayiyika kamar haka yanayi na farko sai ya ce a saka ma wa mutum suna wanda baya so ran shi baya son wannan lakabin baya son wannan ambaton da ake mai amma sai a dage a rika faɗa mishi ko da wannan sunan yana kunshe da ma'ana wadda take kyakkyawa matukar mutum baya son wannan sunan to kar a gaya mishi baki da hakkin da zaki gaya mishi ko zaki gaya mata wannan sunan na biyu ya ce ya kasance mutum musulmi ne dan uwanki yake aikata wasu laifuka waɗanda suke ta iya yiwa suna cikin manyan laifuka a shari'ance to sai a rika kiransa da wannan sifa ko wannan aiki kamar mutum wanda yake mashayin giya kamar mutum wanda yake yana aikata sace-sace kamar mutum wanda yake mazinaci kawai shikenan sai a zo a rika sama wa na dan maye ko yar maye a rika ambata ta ko ana kiranta da wannan sunan sawa'un a gaban gidanta ko bayan gidanta sawa'un a mayan mata da shi sunan da za a kira ta da shi dindindin ko kuma sunan da za a rika kiranta da shi sa'i da shuri to duka wannan shari'a ba ta san shi ko da dai tana aikata laifin amma baki da hakkin da zaki zo ki rika ambata kiranta da wannan laifin ki bayar mata da shi ya zamanto sunanta ko lakabinta domin ba suna bane ba lakabi bane ba tana da sunanta wanda yake asali nata ya kasance a rika kiran mutum ma'ana nau'i na uku kiran mutum da wani aiki wanda ya aikata kafin ya shiga musulunci irin yanda Hausawa suke yi din nan idan maguzawa suka shiga musulunci sai kaji ana tubabbe ai tubabbiya ce kai ka ce Bahaushe shi kadai ne wanda yake da addinin musulunci na asali duk wani wanda yazo ya shiga musulunci daga baya sai a rika cewa tubabbiya ko kuma ya asalinsu maguzawa ne ko kaza a rika faɗa irin yanayin da mutum idan ya ji a zuciyarsa ba zai ji dadi ba kai ko da mutum ba zai damu ba ba shi halatta ya kasance muna gaya ma wa junanmu irin waɗannan laguba na gaba shine ya kasance mutum ya zamanto ya musulunta kafin musulunci ya kasance yana bin addini ne wanda yake daya daga cikin addini ko shari'o'i da Allah madaukakin sarki ya saukar ga annabawan da suka gabaci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yahudawa da nasrawa ma'ana kristoci kawai sai a zo a rika cewa mutum ya kai ba yahudi ko ya kai krista ko ya kai kaza to wannan shi ma laifi ne a shari'ance baki da yancin da zaki rika gaya mawa yar uwarki musulma ko dan uwanki musulmi ko namiji ya gaya wa namiji ko mace ta gaya wa mace ko namiji ya gaya wa mace ko mace ta gaya wa namiji ta kowane fuska irin waɗannan abubuwan kamar yadda malam ya lissafo mana suna daga cikin yanayin da aka hana mutum ya sanya mawa dan uwansa suna wanda yake baya su ko suna wanda bai halatta a ce an kira musulmi da shi ba a takaice lakabi zai iya kasancewa cikin yanayi wanda aka hana dinnan a yanayi guda biyu ko dai ya kasance mai lakabin baya son wannan lakabi da ake gaya masa ko wannan suna da ake kiransa da shi kuma wannan suna yana kunshe da ma'ana wadda take kyakkyawa ma'ana ba mammunar ma'ana take cikin wannan sunan ba to baki da yancin da zaki kira shi da wannan suna yana cikin wannan walata na bazu bil alqab ko kuma sunan ya kasance ya kunshi ma'ana wadda take mummuna ma'ana wadda take ba ta da kyakkyawar ma'ana kamar yadda shari'a ta yi umarni da sunaye ya kasance sun kunshi kyawawan ma'anoni saboda irin tasirin da suna yake da shi to a nan gurin ko mutum yana so ko baya so ba shi halatta ka gaya mishi irin wannan sarar da za ka ga samari suna yi a tsakaninsu a rika ambatar juna da sunaye waɗanda suke ko lakabi wanda suke munana wani lakabi wanda kusan wani ma sai ki ji kamar zagi ne kamar cin mutunci ne kuma shi ko a jikinsa bai ma damu ba saboda irin rauni na dan adam da kuma irin la'alla jahilci da rashin sanin kima da dadarda da shari'ar musulunci ta bashi a matsayin shi na dan adam musulmi to ko da bai damu ba wannan ambatawar da ake yi
laifi ne kuma Allah madaukakin sarki duk abin da ya hani da shi to lallai zai lissafa shi kuma zai yi hisabi akan shi dan haka at-tanafuz bil alqab ma'ana kiran juna da munanan lafuzza ko kalmomi waɗanda suke junan mu ba sa son wannan kalmomi to bai halatta mu rika gaya ma wa juna ba amma in ya kasance suna yana kunshe ko laqabi yana kunshe da kyakkyawar ma'ana kuma wanda ake gaya ma wannan laqabin bai damu ba ba laifi dan an gaya mishi irin shi ne yanda annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi ma wa sahabban sa laqabi da wasu sifofi nasu ko yanayi nasu daban-daban wanda yake baya nuni da izgili ko da nuna aibata wani halitta ko yanayin da suke ci akwai sahabin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake fada mishi kuma sahabbai suke gaya mishi bal ma sunan kamar ya bi shi zul yadai kowane dan adam hannu biyu yake da shi amma shi ana ce mishi zul yadai saboda yana da tsayin hannaye bai damu ba bai dauke shi a ma'ana wadda take za ta cutar mishi ko za ta kasance tana so sa mishi zuciya ba kamar yanda masu fada ba suna fada bane dan aibata shi ko yi mishi ba'a da haka babu laifi idan ya kasance ana ambatawa mutum irin wannan suna Imam Ibn Kathir rahmatullahi alayhi a karkashin wannan gaba ta wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab ya ambata cewa wannan gaba ta saukani akan wasu mutane ko wasu kabila da ake ce musu Bani Salima cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya zo Madina ya tarar da su sai a samu mutum ɗaya yana da suna da ake kiransa da shi guda biyu guda uku duk shi kadai sai annabi idan ya ambaci sunan wani daga cikin waɗannan sunaye da ake ambata wa mutum sai annabi ya ga ko a kwashe da dariya ma'ana kamar suna ne da ake gaya ma mutum na ba'a ko na izgili ko kuma ya ga mutum ransa ya bacin an ambaci wannan sunan sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya ko wannan gaba ta wannan aya domin ya yi hani da kiran juna da ake yi da irin waɗannan sunaye wannan sababi na farko kenan sababi na biyu ko kuma sababi cikin sababban da malamai sukan ambata a dalilin saukar wannan ayar shine cewa akwai sahabbin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abi Dharr al-Ghifari wata rana sun samu sabani tsakanin shi da wani mutum sai wannan mutumin sai ya ce wa Abi Dharr al-Ghifari yabni yahudiyya ya kai dan ba yahudiyya ma'ana duk wanda ya gaya maka irin wannan lafazin hatman yana gaya maka shine dan ya so sa maka zuciyarka musamman tunda a yanayi ne da aka samu sabani to sai bayan wannan abin ya faru sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya dan yayi hani da irin wannan dabi'a kazalika akwai athar din da yake nuna cewa Ka'ab bin Malik al-Ansari sun samu sabani da shi da wani mutum wanda ake ce mishi Abi Abdullah al-Aslami suka samu sabani irin yanda yake faru a tsakanin mutane sai shi Ka'ab sai ya ce wannan mutum ya Arabi ya kai mutumin karkara ya kai mutumin kauye ma'ana ka fade ta ne da niyyar cewa kana fada wa mutum kalmar da za ta iya so samu shire kamar yanda yake faru an samu sabani ka ce wa mutum ba kauye kawai to kamar kwatankwacin haka sai shi ma wannan mutum sai ya ce wa da Ka'ab bin Malik ya kai ba yahudi ma'ana dai kowa ya fada wa kowa kalma wadda take mara dadi wadda take ta nuna cewa bacin rai ne a cikin ta to ala ayi halin waɗannan dalilai ko waɗannan asar kamar yadda na fada a zaman da ya gabata akan samu aya sababi sama da ɗaya ya faru ya zamanto shine dalilin saukarta ma'ana akan iya samun wata hadisa ko wata waqi'a wani al'amari ya faru wannan ya faru wancan ya faru wancan ya faru sai a saukar da aya a dalilin haka din ko kuma a'a ta iya yiwuwa marwaicin hadisin ya san ayar ya san me take nufi to kuma ga irin abin da Allah ya hani da shi a cikin wannan ayar to sai ya ce unzilat fi kaza an saukar da ita ne saboda aiki iri kaza ala ayi halin ana nuna cewa dai dukkanin wani mummunan suna da za a gaya ma mutum zai zamanto akwai tozarci a ciki ko kuma kyakkyawa da zuciyar mutum ba ta so to ba shi halitta da ambata wa mutum Allah madaukakin sarki ya ce bi salisul fusuqu ba'da al-iman ya munana suna na fasikanci bayan imani ma'ana ta farko da malamai suka ba ma wannan gaba shine na farko ya munana mutum ya amince a rika kiransa da suna na fasikanci bayan ya kasance mumini musulma yar musulmi kin yi imani da Allah kin yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kawai sai ki bada dama a rika gaya miki wani suna na banza to wannan sunan da kika yadda da shi mummunan aiki ne ke kika aikata a karan kanki
wasu malaman kuma suka ce a nan gurin Allah madaukakin sarki yana nufin cewa ya muna na gare ka kai da kake mumini ka rika kiran dan uwanka da suna wanda yake mara kyau wanda hakan aiki ne na fasikanci to kenan ma'anoni guda biyu in ma dai mai yin aikin karan kansa ya zamanto aikin shi yana nuna alama ce ta fasikanci in ma kuma wanda ya yadda ake kiransa da wannan suna ya zamanto wannan yadda da yi da wannan suna da dama da ya bar a kira shi da shi to aiki ne na fasikanci Allah madaukakin sarki ya faɗi hakan wa man lam fabisal ismul fusuq ba'da al iman malamai suka ce to anan sai ya nuna cewa da aikata kiran sunan da wanda ya yadda ake kiran shi da wannan sunan dukkan su za su iya amsa sunan masu laifi kuma wannan fasikanci anan da ake nufi ba ana nufin babban fasikanci wanda yake a matsayin kafirci ba ana nufin karamin fasikanci wanda yake mutum zai iya zamantowa ya taba cikar ladarsa ko kuma tabuwar ingancin imaninsa Allah madaukakin sarki sai ya ce wa man lam yatub duk wanda bai tuba ba daga irin waɗannan ayyuka da aka lissafa ga baki ɗaya a cikin wannan aya ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumin min qaum izgili da za a rika yi wa juna sannan ya kuma cewa wala talmizu anfusakum sunayen kawai da za a rika izgili da za a rika yi da habaici da ba'a da raini da za a yi ma wa juna wala tanabazu bil alqab da sunayen banza marasa ma'ana da za ku rika ambata wa junanku ko sunayen da junanku ba sa so a ambata wa juna bayan saukar wannan ayar an ji hukuncin da Allah madaukakin sarki ya shar'anta an ji hanin da shari'a ta yi to amma duk da haka sai mutum ya ƙi ya tuba ma'ana ya ƙi ya nemi yafiyar Allah akan abin da ya gabata sannan kuma ya ƙi ya daina aikata irin wannan aikin to me fa ulaika humuz zalimun haƙiƙa waɗannan sun kasance azzalimai sun zalunci kawunansu ta hanyar aikata abin da Allah da manzansa ba sa so sun zalunci kawunansu ta hanyar aikata abin da yake Allah ya yi hani da a yi shi kenan sun cuci kansu domin sun ƙara mawa account ɗinsu na zunubi nauyi madadin su ƙara mawa account ɗinsu na lada nauyi bisa bin umarnin abin da Allah ya musu umarni da shi da haka ya kasance mai sun zalunci kansu sannan kuma sun zalunci ƴan uwansu ta fannin cewa wanda duk ka gaya mawa ɗinnan ka sa shi yake jin ba daɗi da ɗaya daga cikin waɗannan ayyuka da Allah ya yi hani da su a cikin wannan aya baya so kika yi ƙyafice ba ta so kika yi izgili gare ta kika raina ta kika yi mata habaici kika tozarta ta kika ambace ta da suna wanda yake mummuna kika yi kaza duk cikin irin abin da ma'anar wannan ayat ta kunsa to kin zalunce ta da haka idan kika aikata irin waɗannan sifofi kin zalunci kanki ta hanyar jefa kanki fadawa cikin abin da Allah madaukakin sarki ya hani da shi kuma kin zalunci ƴar uwarki ta hanyar cutar da ita akan abin da zai kasance ya cutar da zuciyarta ya sanya mata damuwa wanda wannan baya cikin alamu ko hanyoyi da suke tabbatar da uhuwa wadda take imaniya to amma mu sani az-zulmu anan ba ana nufin zalunci da yake amsa sunan kafirci ba wal kafiruna humuz zalimun ba irin wannan zaluncin Allah madaukakin sarki yake nufi anan ba ana nufin zalunci wanda zai kasance mutum ya samu wa da kanshi tasgaro da koma baya akan abin da yake na cikar ladansa a mizanin sana alkhairi a gurin Allah madaukakin sarki za mu kwana a ƙarshen wannan aya idan Allah ya kai mu ranar litinin mai zuwa insha Allah ta'ala za mu dora akan inda muka tsaya wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi